kada ki saurin zarginsa. Baki sani ba kila abokiyar aikinsa ce ta mishi waya. Inda ya san budurwa ce ba zai ce ki ɗaga wayar ba. A'a sayyada. Kar mu yi haka da ke. Kar ki goyi bayan ƙarya mana akan gaskiya. Kalaman da take faɗa dole akwai wani sirri a cikinsa. Amma ina ganin idan da laifinsa ke ma kina da laifin naki laifin a ciki. Kin gane? Domin rashin ki kawai zai iya sa shaidan ya tare masa a zuciyarsa. Ki koma gida ki ci gaba da masa addu'a, ta nan ne zaki ceto rayuwarsa daga waccan turbar. Kin ga da kin taimake shi ai. Ni dai yanzu kam ba na kishi akan Sadam. Idan ma ina yi na daina. Batun halakansa da mata kuma sai ya da wallahi yanzu bai dame ni ba. Ko ya bi su ko su bi shi wallahi kansa ake ji, domin farin cikin rabuwa na da shi a yanzu wallahi ya fi mun farin cikin ranar da na haɗu da shi. Lokaci ya yi da za mu zauna mu tattauna akan matsalanmu mu gyara dukkan kurakuranmu da suka faru, kuma kiyaye abin da zai ƙara haifar da irin wannan matsalar a gaba mu yafi junanmu. Akan wannan dalilin kawai shi ne ya sa ka kira ni wajen nan? To in ba wannan dalilin ba me zai sa har mu haɗu a nan? Ka dalla da ka tamun saurara min kaji? Kar ka mai da ni mutuniyar banza mana. Inda ka ganni da idona da kunne na duk abin da kake faɗa ina ji, kana faɗa ina kalla, kana ji?